A cikin wasanni kusan guda 6 da suka buga sun jefa kwallaye guda 16, inda dan wasa Kylian Mbappe jefa kwallaye guda 8, kaga kusan rabin su ya jefa. Idan ka duba shi gaskiya ya yi kokari matuƙa sosai. Kungiyar kwallon kafa ta kasar Faransa ta jefa akalla kusan kwallaye kusan guda 16 a wannan gasar da ake bugawa. A cikin wasanni kusan guda 6 da suka buga sun jefa kwallaye guda 16, inda dan wasa Kylian Mbappe jefa kwallaye guda 8, kaga kusan rabin su ya jefa. Idan ka duba shi gaskiya ya yi kokari matuƙa sosai. Sannan ya taimaka an jefa guda 3. Dan wasa Olise shi ma ya taimaka an jefa guda 3. A yanzu dai suna jiran kungiyar kwallon kafa ta kasar Belgium ko kuma kungiyar kwallon kafa ta kasar Spain. Idan ka duba kungiyar kwallon kafa ta kasar Spain wanda za su yi wasa, duk wanda ya fito a cikin su to za su haɗu da su da kungiyar kwallon kafa ta kasar Faransa. Idan ka duba shi kansa dan wasa Mbappe guda 8 wa jefa, kusan rabin kwallaye guda 16 suka buga shine jefa su. Gaskiya muna taya sabila da irin wannan tarihi da ke kafawa. Idan ka duba 'yan wasanni wanda suke ɗaukar albashi sai ga wannan abun ba wani abu ne ba. Albashin shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA wato Infantino ya jawo hankalin mutane, inda mutane suke ganin abin da yake ansa a duk shekara ya yi yawa. Ni a fahimta ta shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ba ya ɗauka wani albashi wanda yake mai yawa, tun na ƙalla kusan fan miliyan 6 ke ɗauka a duk shekara, wanda in ka canza su zuwa naira za su kawo naira biliyan 10.8. Ni a fahimta ta ba wani abu bane ba. Idan ka duba 'yan wasanni wanda suke ɗaukar albashi sai ga wannan abun ba wani abu ne ba. Sannan idan ka duba hukumar tallafi da take bayarwa da yawan ɗawainiya da take yi sai ga dan an bada wannan kuɗin ba wani abu bane ba, an bashi wannan kuɗin ba wani abu bane. Gaskiya ni a fahimta ta. A yau ne da kungiyar kwallon kafa ta Barcelona za ta miƙa akalla kusan euro miliyan 130 akan dan wasa wato Julian Alvarez na kungiyar kwallon kafa ta Atlantico Madrid. Kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta tabbatar da ɗaukar dan wasa wato Karim Adeyemi da kungiyar kwallon kafa ta Borussia Dortmund. Idan muka duba wannan dan wasa wato Karim Adeyemi, idan ya zo kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ba karamin kokari zai kuma zai taimaka wa kungiyar matuƙa sosai. Idan dai ba ku manta ba, a yau ne da kungiyar kwallon kafa ta Barcelona za ta miƙa akalla kusan euro miliyan 130 akan dan wasa wato Julian Alvarez na kungiyar kwallon kafa ta Atlantico Madrid. Idan ba ku manta ba dai kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ta miƙa akalla kusan euro miliyan 150 akan dan wasan, amma kuma kungiyar kwallon kafa ta Atlantico Madrid ce dan wasan ba na sayarwa bane ba. Sannan idan muka duba dan wasan idan ya zo zai taimaka kungiyar kwallon kafa ta Barcelona matuƙa sosai, amma ba na tunanin kungiyar kwallon kafa ta Atlantico Madrid za ta sai da wannan dan wasan. Abu ne mai wahalar gaske, ba na tunanin, tunda amma dai bari mu jira lokaci ne zai tabbatar da haka. Sannan muna ce kungiyar kwallon kafa ta Barcelona murna nasarar da akan da wannan dan wasan da suka dauka wato Karim Adeyemi da kungiyar kwallon kafa ta Borussia Dortmund. Muna ce su bana matuƙa. Sannan muna ce dan wasan murna da farin ciki da zuwa kungiyar kwallon kafa ta Barcelona. Muna fatan sabon mai horar da kungiyar kwallon kafa ta Chelsea wato Xabi Alonso ya sauka birnin London domin kama aiki. Idan muka duba Xabi Alonso ya riƙe kungiyar kwallon kafa ta Bayer Leverkusen. A kungiyar kwallon kafa ta Bayer Leverkusen ya yi wasanni akalla kusan 52 ba tare da an doke shi ba. Kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid nan ma yayi wasanni da kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid suka kore shi, amma kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ba karamin kokari yayi ba matuƙa sosai. Sannan dai Xabi Alonso zai so mu aiki ranar 1 ga watan Yuni. Gaskiya muna taya sa murna da wannan aiki da ya samu. Sannan muna taya kungiyar kwallon kafa ta Chelsea murna da wannan sabon ango na kungiyar kwallon kafa ta Chelsea. Muna taya sa murna matuƙa sosai.